akan bidiyon wannan malamin kaɗai mun samu mutane fiye da 500 sun kira wayana akan bidiyon wannan mutumin. Kawai na ce ina son san inda yake domin ban taɓa ganin shi ba, ban taɓa jin komai a kan shi ba, ban san ina yake ba. Mutane fiye da 500 sun kira ne, masu message ne, masu mene dukansu har yanzu da nake magana haka suke kira. Idan mutumin nan ba mutum mai kyau bane, ba wanda ma zai mun magana. Na yi ta post malamai a group din nan, amma wannan malamin wallahi ina gan kaman an fi son shi akan tukwai na malamai da nake posting a wannan group din mu. Akwai malamai masu kyau kaman shi, amma mutane sun ce wannan halinsa ne, kuma muna neman irin wayannan malamai, ba shi kaɗai ba, kamar inda na ce muna neman irinsu, da mu dinga tallaka su, da mu dinga tura mutane a dinga zuwa makarantunsu, a dinga zuwa wajensu, a saurara wannan ɗinsu wa'azinsu, domin irin wayannan wa'azin shi ne muke bukata a kasanmu. Wa'azin da ka san ko ma kana barci kaji tunaninka kullum yana wajen. Wani ya ma wa'azi sai ka je ma ka rikita me kake ciki, wannan ya gaya ma wannan ya je ya gaya ma abu daban. So an ce shi bai yarda da komai ba sai alkurani, amma wayansu malamai nan su takaddun da aka rubuta shi ne suke amfani da shi. A rubuta wannan littafi menene littafi wannan ne ba, sai ka gan suna karanta, kuma mutane ne suka rubuta, ba wai kowa. Wani zai tashi abin da ya sani da zai sa a cikin wannan littafin, kai ka je ka karanta, ka je kana yaudaran mutane, ka je kana ma mutane ƙarya. So idan mun samu irin wayannan mutanen, dole sai mun yi ta sa su. To wannan account ɗinmu da mu yi ta kawo irin wayannan mutanen. To kuma na ga wani abu, idan na yi posting abin Krista ba ku son liking, kuma gobe ku tashi wai kuna neman haɗin kai din, kuna in na sa abu da turanci ma ba ku yin sharing, ba ku yin posting, ba ku yin komai. Bai da kyau wai. Arewa na musulmai da Krista ne, ba na Bahaushe ba, ba na Bafulatani ba, ba na ƙone yare ba, na kowa ne. So idan an sa abu, ba kowa bane yake jin Hausa. In na sa wani abubuwa da turanci, da Allah ku dinga sharing, ya zama cewa abun na kowa ne. Saboda haka muna so mu yi example da wannan malamin, da mu yi publicity akan sunan shi, wayanda ba su san shi ba da dinga sanin shi daga yau. Za a dinga sanin shi daga yau, da mu nema handle din shi ma mu sa, yana da handle, dinga sa handle din shi. Yawwa, Allah ya sa mu dace.